cikin wannan darasi namu inda zan muku bayani akan yadda ake posting a cikin blogger. Idan za ka yi posting sai ka zo daga nan inda aka sa wato posts, in ka zo nan wurin sai ka zo, idan za ka yi sabon post sai ka zo ka sa nan inda aka sa new post sai ka yi clicking din shi. Bayan ka yi clicking din shi za ya kawo ka a window na ko kuma feji na wanda za ka yi amfani da shi wurin rubutawa da kuma designing din shi wannan post naka da kake bukata. Kamar yadda kuka gani nan shi ne aka sama post title, sunan da kake so post ɗinka hito da shi, wato in sunan da kake so abin da kake so rubuta ya hito da shi shine za ka sanya wurin wannan post ɗin. Nan kuma idan rubutun da za ka ke so ya hito a ciki ko kuma kowane abu ma kake so ya hito a ciki shine za ka rubuta a nan. Idan kun lura a nan, musamman wanda ya iya amfani da Microsoft Office ya san abin da wannan abin yake nufi. So wannan abin kamar wata hanya ce za ka yi amfani da ita wurin sanya wasu abubuwa daban-daban a cikin website naka ba tare da kayi amfani da code ba. Misali nan wanda za ka iya formatting din shi rubutu naka, kamar nan misali akwai header, misali rubutunka misali wanda kake so ka kara ma girma, misali za ka iya misali ka sanya virtual class misali za ka yi amfani da shi wannan nan wurin kara ma rubutunka girma. Misali idan heading ne gashi, idan ma karamin heading ne gashi, idan kuma karamin heading ne kamar yadda muka amfani a cikin darasin mu na HTML akwai h1 zuwa h6. h1 ta yi girma, h6 ta yi karanta. To kamar maimakon kai amfani da shi na gashi nan kai tsaye an baka ba sai kai amfani da kodin ba. Normal kuma shine rubutu normal wanda ka sani, za ka amfani da shi nan wurin mai da shi bold ko italic ko kuma underline. Kamar yadda muka yi bayani a cikin darasin mu na ajin mu na HTML, akwai underline, akwai bold, akwai italic tag wanda za ka yi amfani da su ka sanya ta heading. Wannan yadda za ka yi amfani da shi wurin sanya ma rubutunka kala. Misali maimakon ka yi amfani da font tag na cikin HTML da muka gabatar a coding, so za ka iya yin amfani da kala nan kai tsaye ba sai ka rubuta wannan code ba. Wannan kenan. Kuma idan ka bukata za ka iya still canza kalar shi rubutun naka. Nan kuma shi kamar shine background kala na rubutun da kake so ka yi, me kake so ya fito bayan rubutun ka. Kun gani background kala ja kenan, nan shine background kala namu, shine wannan kenan. Nan kuma shine link. Idan akwai wani link da kake so ka bada, misali kana so wannan sunan, akwai inda za ku je cikin website kun ga an rubuta wani suna amma ku ga an sa sunan, misali a sa danna nan, ya ku ga nan din ta zamto akwai an sanya ta da kala. Idan ka taba ta za ta kai ka a wani website. Idan kana so kai wannan sunan da kake so kai amfani da shi wurin shi wannan wanda in an taba shi za ya kai ka website din, sai ka zo kai highlighting din shi kamar haka, sai ka sa link. Idan ka sa link zai kaka, sai ka ce ka sa adireshin da kake so ya misali muna isa sadarwa.blogspot.com wato adireshin shafin sadarwa kenan. Idan ka sanya shi misali ka sa OK, za ya kai ka. To kun ga yanzu wannan ya canza kala, da ka taba shi za ya kai kai tsaye zuwa a website din da kake bukatar mutum ya je. sai nan na gaba shine picture. Misali ai duk kusan wanda zai posting yana bukatar zai yi adin picture a cikin posting din shi. So misali nan idan muna so mu adin picture za mu sai add picture, za ya kai mu a rumbun aje na website din mu. Zai kuma tambayi daga ina kake so ka yi uploading din shi wannan hoto naka. Idan daga blog ne, idan kana da wasu hotuna a cikin blog ɗinka wanda ka riga ka upload din su ka shiga nan. Idan kuma daga Google album ne, in kana da Google album sai ka shiga. Idan kuma daga wayan ka ne, in kana da wata waya wanda kai sauran din sai ka shiga. Misali nan za mu sa upload,
choose file za mu shiga cikin kwamfuta mun buɗo file ɗin da muke so mu yi amfani da shi wajen wato shi wannan abu kenan. Misali muna iya shiga cikin rumbun hotunan mu, misali mu zaɓo hoton da muke so mu amfani da su wurin shi wannan abin nan. Misali mu zaɓi wannan hoto na virtual class, zai uploading. Bayan ya gama uploading sai ka zaɓi hoton, sai ka yi clicking, sai ka shiga. Da ka yi clicking ka ga yanayin yanzu yana uploading. Da ya gama uploading za ga hoton ya fito. Wannan kenan. Kun gama yanzu ya gama uploading, sai ka selection din shi, sai ka add selected. Bayan ka sa add selected, sunan hoton ka za ya hito a nan kenan. Bayan hoton ka ya hito, gashi za ka iya ƙara mai girma ko ka rage mai girma, kuma za ka iya maida shi size ɗin shi na asali. za ka iya maida shi gefen hagu ko tsakiya kamar yadda yake yanzu, za ka iya maida shi kuma dama. Idan akwai wani rubutu da kake so ka liƙa jikin shi, za ka iya liƙa. Akwai rubutun idan ka sa wannan add caption ɗin, shine rubutun da za a hito jikin shi wannan hoton. Misali idan kana karanta newspaper, akwai za a ga duk in aka ɗauki wani hoto daga ƙasan hoton, za a ga an sanya kowa ne ko sunan mutum, ko kuma daga gefe wane zuwa. To kamar wannan shine rubutun da zaka sanya na caption ɗin, zai hito ƙarƙashin shi wannan hoton, ba kuma ƙasan nan misali rubutun da zaka yi ba. A'a, shi za ku ga rubutun ya bambanta da sauran rubutun da zaka yi a nan ciki. Wannan kenan. Misali za mu iya sanya, za mu iya cewa za mu iya sanya rubutun misali ya kasance post ɗin na rubutun ya kama barka wato barka da zuwa wannan aji na sadarwa virtual wato virtual class, a wannan aji muna koyar da programming. Misali muna koyar da programming na Java, muna koyar da HTML da kuma web design. Wannan kenan. Bayan ka gama rubutunka, shine wannan za ya fito a website ɗinka. Still kuma idan kana buƙatar yin coding, nan maimakon nan compose, sai ka shigo nan. To nan duk wani coding da ke abinan ɗinka gashi nan za a gashi. Idan kana buƙatar rubuta code, so sai ka amfani da, in kana da HTML, in kana so ka rubuta HTML, kai ka san HTML, to za ka iya shigowa ta nan sai kai posting ɗinka ka amfani da HTML. Wanda bai san HTML kuma shine zai amfani da shi wannan compose wurin rubuta abin shi. Kun gani, za ka iya amfani da HTML, za ka iya amfani da compose kuma. Wannan kenan. Sai kamar a darasinmu da ya gabata mun yi magana label. Misali label shine kamar classes ko kuma bangare wanda za ka iya creating, wanda za ka iya aje website, kamar wasu folder za su ringa daukar irin post ɗinka masu kama da juna. Misali idan za ka yi posting akan labarai, akwai labarai na gaba ɗaya, akwai labarai na wasanni, akwai labarai na yau da kullum, akwai to misali za ka iya nan sai ka creating ɗin label ɗin. Misali wannan post ɗin, misali mu ce misali mu ce na virtual class misali. To ma'ana muna nihin duk abin da za a hito cikin wannan label din yana dangantaka, duk post din da za mu sanya a nan yana dangantaka da virtual class. Idan post din da za ka yi yana da dangane da irin aji, kana so ka sanya shi a aji sama da ɗaya, so za ka iya bayan ka sa shi ka sa kwama, sai ka rubuta wani wanda yake tunani yana dangantaka da shi, sai ka sa don. Ma'ana to
to wannan duk lokacin da ka zo za ka yi wani post din, to su wa'annan label din za ka gansu ga sunan wayarin, ba sai ka rubuta su a koda yaushe ba, da kasa label din za ka gansu daga kasa sai ka taba wanda kake so ka yi selecting din shi. Wannan kenan. So wannan shine abin da muke bukata. Idan ka so kamun kai publishing za ka iya preview na website naka, sai kai preview ka ga ya kamar post din da kai za ta kasance ta yadda za ka iya wato control din yadda za a iya ganin shi wannan website naka. Kun ga ya kamata misali a ce kana buƙatar, bai kamata a ce sai ka yi post na website naka na post naka ba sannan kuma daga baya ka ga wannan post bai kyau ba, bari in saki. Tun kahin kai post din ya kamata kai preview ka ga ya zai kasance. Idan dai haka yama, to sai ka je can wayarin sai ka sanya publish. Idan ka sa publish, ma'ana za a buga shi wannan labari da ka wato labari ko kuma post wanda ka rubuta. So wannan kenan. Bayan an gama publishing, zai publishing da kanshi, za ka ga ya nuna ma cewa post ɗinka an yi publishing nashi.